ya zo fa. ai da ba dan na bari ne ma nema ba wallahi ina ga amma da sai na ga amma na yanzu na nutsu na daina ba ruwa na. Ka daina kuma Ko za ka yi? a ni na tsoron mata. Kowa ma ya san Ya baba fa ka je hannunka ne. ni dai ana ganin mutunci na wannan abuwa. Za ka ma. Yanzu muna gani haka ta wuce kenan. Ya ba mu wallahi ka sai ta yi kyau fa ni ma tana gasar gano ta fa. Wallahi mun duk ni ka sai yanzu na musulunta kai ma na ke daina mu ne kai ma. ma ita ka biyo. wallahi ni ba ita na biyo ba amma ta wuce Wa yake ciki ne je Dukkanin wannan ma ka san Ina cewa bari ne. kai ka sa hali ai sai na ce wallahi sai na mata magana Allah ko wurin gani Salamu alaikum saniyan mata. Ya gida aiki ya aka yi. Kin ga wancan gayin da suke zaune? Wallahi shi dai bai kai cikin su ya ce wallahi yana ciki. Me? Yana Amma wancan. ni yau amma baka yi wanka ba ko? He. Dan Wai aka yi da zaune. dan ni wallahi wani wari ma kake min ni kai wallahi. Baba da shi dama nan da mu din. Wai ka je da kanka. Wai ka je da kanka. To dama akwai wani wanda yake yana bukata ne? Dama ko wanda ya tura Kai ka ka ne. tura kanka ba da wanka. Ina ta samu ruwan wanka. Dan renin wayo kawai. An gabuye shi. That is so